yarda da Allah dan uwa, ko me ya same ka duniya ka mai da lambar gare shi sai muka sauyin rayuwa. Duniya labari ce ka san dai ka shi ka gani, aminta da shi ka yarda da shi, shi zai maka sauyi a ko'ina ne. Duniya mai gaba dubu, zurfin ni bai misaltuwa, wanda ya zurfa a ciki wannan shi zai yi cutuwa. Kullum roƙo na Allah ka tsare ni sharrin duniya, ka hane ni hassada ko keta a rayuwa kar na yaudaya. Ko me nake so zan roƙa kun ubangiji na guda ɗaya, shi yayi ni yayyo ummata da duk halattu gaba ɗaya. Wannan mai mulkin ne wanda baya shi ba kamar ya shi, ba a mai kishi, aminta da shi ka gamsu da shi ne guda ɗaya. Shi ne guda ɗaya.